Barkanka da shigowa kundin asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode. A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, a daidai wannan lokaci ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwana na wannan gida mai tarin albarka, da manya-manyan shehananmu da manya-manyan waliyai da zakirai da kuma manya-manyan malamai da kuma 'yan ƙananun almajirai irina, to ina mana fatan alkhairi. Amincin Allah ya tabbata a gare ku gaba ɗaya, mutanen gidan nan da malamanmu da zakiranmu da almajirai duka gaba ɗaya. Yan uwa, gaskiya kamar yadda na faɗa, da Allah a ƙare mana haƙuri, sakamakon in ba na manta ba shekaran jiya na ce zan kawo tasrifin mali, tasarrufi na kuɗi ba, to Allah bai yi na kawo muku ba sakamakon ayyuka. To yan uwa, don Allah ku yi haƙuri, ku dinga yi mana uzuri. Ka san kana naka ne, Allah na nasa, to wai na Allah shi ne gaskiya. To shi a har ila yau yan uwa, shi ɗan adam ajizi ne a duk yadda yake, yasa nake mai baku haƙuri sakamakon yanayi yadda abubuwan suke tafe. Wallahi yanayi ne na aiki, muna so mu kawo muku abubuwa da dama, amma wallahi wani sa'in yanayi na aiki kuma kuna tambayar mu abubuwa kamar yadda kuke tambaya, mu ma kanmu muna so mu kawo. To amma insha Allahu, duk lokacin da abubuwa suka yi mana sauƙi, suka ɗan yi seti, to za mu yi ƙoƙari ganin mun kawo muku abubuwan da kuke buƙata da yardar Allah. Ɗan uwa, kamar yadda na ce muku zan kawo muku tasrifin mali, to insha Allahu ga shi nan da yardar Allah za mu kawo shi. Yan uwa, sai a dage a jarraba kamar yadda muka faɗa. Mu burinmu in mun ba ku asiri haka ko laƙani, to mu ga kun yi ƙoƙarin kun jarraba. Duk da ma dai alhamdulillah mutane da yawa suna kiranmu, suna yi mana godiya akan abubuwan da muke bayarwa, suna yin aiki da su kuma suna samun waraka. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara dafa mana dan alfarma annabi da alƙur'ani, kuma Allah Ubangiji ya sa mu wuce haka. Allah ya Ubangiji, fatan da kuke mana na alkhairi kuma ya Allah ya Ubangiji, Allah Ubangiji ya sada ku da shi, albarkacin annabi da alƙur'ani, albarkacin ɗan gata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Uwa, alkhairin da ke cikin wannan rana mai tarin albarka, ranar litinin, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana, ya Allah ya Ubangiji, Allah ka raba mu da shi da alfarmar sayyidi sadati. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ka kiyaye mu dukkan masu sharri. Allah ka kiyaye mu tsautsayin dare da rana. Allah Ubangiji, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu alkhairin dare da rana. Ya Allah ya Ubangiji, dan alfarmar sayyidi sadati, Allah ka sada mu da shi. Allah ka sada mu da shi. Allah Ubangiji, dukkanin lamuranmu Allah ka shige mana gaba. Masu neman addu'a a wajenmu
da kuma wajen Allah gaba ɗaya. Allah Ubangiji Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allah Ubangiji ka fi mu sanin kanmu, ka fi mu sanin kanmu, kai ka yi mu Allah, don alfarma aiki Allah, ba don wayenmu ko iyawarmu ba ya Allah Ubangiji. Dukkanin buƙatunmu da buƙatun masu karanta mana buƙatu ya Allah Ubangiji Allah ka biya mana don alfarmar aiki ya Allah Ubangiji. Masu neman addu'o'i ga akwai matsaloli wanda ake ta gaya mana ya Allah Ubangiji Allah, don alfarmar aiki, don albarkacin annabi da alkur'ani Allah ka biya, Allah ka biya, Allah ka biya, Allah ka biya, ba don wayenmu da iyawarmu ba, ba don kuma mun iya ba Allah. Allah kai kake biyan buƙatu Allah ya Ubangiji Allah ka biya mana buƙatunmu da masu karanta mana buƙatu ya Allah ya Ubangiji. Allah ka yassare mana abinda za mu ci mu sha mu yi sutura cikin sauƙi ya Allah ya Ubangiji. To ƴan uwana, kamar yadda muka yi addu'a ya Allah Ubangiji, kamar yadda kuma kuke mana addu'a ya Allah ya Ubangiji, wannan addu'o'i da muka yi ya Allah Ubangiji Allah ya tabbata a gare mu gaba ɗaya. Mun gani mun ji kuma wannan gida da kuke ƙara assasa shi ya Allah ya Ubangiji Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa, ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa da hazaƙa kamar yadda kuke ba mu shawarwari da dai ga nan sauransu, kuma ku kuke bunƙasa gidan nan ganin ya bunƙasa. To Allah Ubangiji Allah ya ƙara ba ku iko, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, buƙatunku na alkhairi Allah ya biya, na shari Allah ya kare, Allah ya kare, Allah ya ɗaukaka zuri'o'inku da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba na wannan gida ya Allah Ubangiji. Addu'o'inku duk muna ji, duk suna samun muna ji a jikinmu, ana mana addu'o'i, ana bugo mana fatan alkhairi, ana bugo mana a ji dai gashi nan dai da dama. To insha Allah ƴan uwa, kamar da yadda kuka sani an yi alƙawarin za a kawo muku wannan tasarifi. To jiya Allah bai yi ba sakamakon wani aiki da ya ɗan gifto, kuma aikin ana son sa ne a wannan lokacin, shi yasa wallahi ba mu tsaya mun yi bayani an turo ba. Amma dai ina mai ba ku haƙuri, ina mai ba ku haƙuri, amma insha Allahu yanzu ga mu ɗauke da shi da yardar Allah za mu yi summa bayani a kansa. Insha Allahu za mu summa bayani a kansa. Yan uwa, ina mai jan kunnenmu sakamakon yadda yanayi yake. Akwai masu yin tambaya ga an saki abu, to amma mutum bai tsaya ya saurara ya fahimci abun ba, kai tsaye sai ka ji an bugo waya an ce wannan kaza da kai kaza ɗin nan yaya yake. To kaga dole za mu tambayi mutum menene bai fahimta a ciki ba. To kaga abin da bai fahimta ba shine za mu yi ƙoƙari mu fahimtar da shi. To wani kwata-kwata ɗan uwa ba wai tambayan ne laifi ba a wajenmu, a'a, ku tambaya ɗin mu ma muna ɗan jin daɗin haka, saboda sakamakon wani abun ne bai gane ba wani. Amma ya kamata kafin kai tambaya to ka tsaya ka saurari abin da aka faɗa don ganin ka tsaya ka fahimta. Inda ba ma so ku yi mana tambayar ai ba za mu ɗora lambar mu a kai ba. To amma saboda sakamakon yanayi ka san wani kamar yadda na faɗa ɗin zai nanata ya ƙara ji ya nanata, to abin da ya ɗan shige mai duhun kaga zai shigo, zai bugo dole ya tambaya ko kuma ya yi comment ko kuma ya mana magana ta WhatsApp. Amma mafi abunan kamata a dinga yin comment don ganin wani ƙarshen ta ko tambayar taku ta zo kusan kala ɗaya. Kaga an mai kama da sauƙi, shi ma ya samu sauƙi, kuma kai ma ka samu ladan hakan. To shi yasa ƴan uwa nake so a dinga ƙoƙari ana fahimtar abun, kuma ana tsayawa ana ji sosai kamar yadda na faɗa muku. To ƴan uwa, za mu soma bayani a kansa da yardar Allah.
yawa. To yan uwa, kamar yadda kuka gani, komi da komi na sako shi a ciki, insha Allah. Kuma zan tsare muku cikakken bayani, insha Allah za mu tsaya muku cikakken bayani a kansa in Allah ya yarda. To yan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan tasrifi ne, tasriful mali, insha Allah. Kamar yadda kuka ga, za a je a samo ƙwarya. Idan an samo ƙwarya, kamar yadda kuka gani, na zana wannan hatimin a cikin ƙwarya don saboda gudun kar a samu matsala, shi yasa na zana shi. Yawwa, yadda ake yin sa, yawwa. Idan ka zana shi a tsakiyar, ga hina yadda aka rubuta 50 miliyon naira, 50 miliyon naira, haka ake rubutawa a jiki. Sannan in ka rubuta, za ka samu fari, sannan za ka samu farin kyalle, kuma za ka samu faifayi fari. Yan uwa, ku tsaya ku fahimci abin sosai. Za ku samu farin kyalle da kuma farin faifayi, ma'ana marufin ƙwaryar kenan, yawwa. To sannan idan ka samu wa'innan, gashi nan da yadda kuke ga ana yi, to za ka siyo wannan turare da kuke ganin sa, yanzu a nan, wannan turaren. Na'am yan uwa, sannan kamar yadda kuka gani, wannan turaren sunansa kiko, kiko sunansa. Ana samun mai kai 3 ko mai kai 9. Yawwa yan uwa, kamar yadda na faɗa muku, shi wannan kikon ana samu yadda yake zuwa, ana samun sa yana zuwa mai kai 3 ko mai kai 9, haka yake zuwa, haka yake zuwa yan uwa. Sannan shi wannan turaren yadda ake yin sa, yadda ka gan shi a cikin wannan kwalbar, ɗan kaɗan ne kawai. Kwalbar ce za ku ganta kamar da girman sa, ɗan kaɗan ne. Duka ake juye shi a cikin wajen hatimin nan da aka rubuta 50 miliyan naira ɗin, insha Allah a nan ake sa shi. Sannan kuma yan uwa, daga nan idan an sa wannan, za a rufa farin kyallen nan. Idan an rufe farin kyallen nan, sannan idan an rufe wannan farin kyallen, za a samu wannan faifayin, farin faifai, sai a rufe shi, shi ma sai a rufa a kan ƙwaryar, insha Allahu. Daga nan sai ka sa shi gaba, shi ma ga nan, ga wurdin nan, shi ma na rubuta don ganin kar a samu saɓani, shi yasa. To ƙwaryar za ka iya sa ta can gaba da kai, amma kuma a yadda ake yin sa, sai dare ya raba ƙafa, sawu ya ɗauke. Idan sawu ya ɗauke ake soma wannan wurdin, zan biyo muku shi. Sannan kuma za a sa ƙwaryar ne can gaba da kai, a cikin ɗakin da ba wanda zai ganka, kai kaɗai ne, a nan ake yin aikin. Sannan za ka sa ta gaba, ƙwaryar nan can gaba da kai, za ka dinga yin wurdin. Gashi nan ayar na rubuta da kuma adadin, duk gashi nan na rubuta shi. Za ka dinga yin wurdin makahi'un jasaladun sar'aqanun, makahi'un jasaladun sar'aqanun. Yan uwa ku fahimta sosai don gudun kar a samu matsala. Gashi nan zan ƙara nanatawa, makahi'un jasaladun sar'aqanun, haka yake. Yan uwa sai a lura sosai ganin an yi aikin da kyau da kyau. Sannan kuma yan uwa, kana cikin yin wannan wurdin, za ka ga hadimai
sun zo suna gewaya ka su biyar, suna ta gewaya ka. Kar ka tsorata kuma kar ka yi musu magana, kar ka yi musu magana, kar kuma ka tsorata. Sukan iya zuwa wani sa'in suna gewaya ka, suna gewaya ka, to kar ka tsorata da wannan, kuma kar ka musu magana, ba magana za su yi maka ba. Kai dai kai ta yin wannan wurdin, kai ta yin wurdin makahi'un jasladun sar'aqanun, makahi'un jasladun sar'aqanun. Shine wurdin da za ka yi ta yi. Gashi nan adadin shi ma kuma na sa shi 1000. Gashi nan na sa adadin, duk da ma na manta adadin, kuma ban sa, na sa wurdin a nan na rubuta shi kamar ba haka ne ba. Ana yin sa 1400, 1400, nan da 300 na sa, amma 1400 ake yin sa. 1400 shine wurdin makahi'un jasladun sar'aqanun. Yan uwa a kula. To kana cikin wannan wurdin, kana cikin yin wurdin nan, ƙwaryan nan za ka ga wuta, za ka ga ba wuta ba ma, za ka ga tana tashin hayaƙi. Tana tashin hayaƙi. Nan ma kar ka tsorata da wannan tashin hayaƙin da take, za ka ga kamar za ta kama, tana ta hayaƙi yana ta fita. Hayaƙi yana ta fita, masha Allah. Hayaƙi yana ta fita insha Allahu. To kar ka tsorata, ka ci gaba da yin wannan wurdi da kake yi. Kada ka tsorata, kada ka firgita ko ganin wani abu zai same ka. Ci gaba da yi, kana makahi'un jasladun sar'aqanun, makahi'un jasladun sar'aqanun. To insha Allahu yan uwa, in dai ka yi ƙoƙari ka jarraba wannan, to wallahi wannan mujarrabin ne. Amma wajen siyan turaren yan uwa, a baku mai kyau, kiko sunansa, gashi nan na sa muku shi, ƙarami ne gashi nan a ciki, amma abin da yake ciki ɗan ƙanƙani ne. Duka ake juye shi, yan uwa, duka ake juye shi. To yan uwa, kuma yadda za ka fahimce ka gane shi, yan uwa, shi wannan turaren ana samun mai kai 3, ana kuma samun mai kai 9. Mai kai 9, ba kuma fa zane ko kalanda ba ne zanen, a'a, da haka yake zuwa. In dai ka je wajen masu sai da turaren, haka yake zuwa, kai 3 ko kai 9. Gaskiya yana da wahala, don wallahi wannan aikin abokanan aikina sun yi shi har sau biyu, har sau biyu ana yin sa. Har sau biyu ana yin sa yan uwa. Ya kamata a yi ƙoƙari a jarraba, don mu ma wannan aikin abin da ya sa ma ba a ƙara yi ba har yanzu, turaren ne ya yi wahala. Turaren ne ba a samun sa, ba a samun sa sosai, don har yanzu ma muna neman nasa. Insha Allahu, ga wanda Allah ya ba wa iko yake ganin da damar zai yi, to yan uwa gashi nan. Gashi nan hadaya ce. Wannan hadaya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah mu ma wannan a wajen manya-manyan malaman mu muka karba, suka bamu, kuma muke yin amfani da shi. Insha Allah yan uwa, daga wanda Allah ya ba wa iko kuma ya samu turaren, sai ya yi ƙoƙari ya jarraba. Yawa, kamar yadda na gaya mu, kana cikin yin wurdin makahi'un jasladun sar'aqanun, to kana yi, za ka ga ƙwaryan nan hayaƙi ya baibaye yana fita, hayaƙi. Kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana ta yin wurdin nan. In dai kana ta yi, kana ta yi, ka zuba mata ido ƙwaryan nan, kai ta kallonta, za ka dinga ganin abin al'ajabi, abin ikon Allah. In dai kana yi, kana yi, kana yi, cikin ikon Allah, kana yin wani wurdin, kana yin wurdin nan cikin ikon Allah, lokaci guda
kana zuwa na 1400 nan za ka ji fuk ƙwaryar nan ta fashe, ta da kanta ta fashe. Wallahi tallahi sai dai kuɗi za ka dinga gani, kuɗi kawai kuɗi za ka dinga gani yana fita. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. ƴan uwa ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan babban sirri, ku yi ƙoƙari ku jarraba shi, don wallahi wannan mujarrabin ne. Mu ba ma kawo muku abin da ba mu jarraba shi mun gani ba. Shi yasa ƴan uwa a har kullum muke kamar yadda kuke ba mu ƙarfin gwiwa da yadda kuke sa mu hazaƙa, kuma kuke sa gidan nan namu yake ƙara ɗaukaka a kullum. Shi yasa muka ce to ba abin da za ku nema a wajenmu da yardar Allah ba mu samar muku shi ba, in dai muna da shi. To insha Allah shi yasa muka ce to ba mu yi ƙoƙari dan ganin mun kawo muku abin da kuke buƙata, kamar yadda kuka buƙaci a kawo muku ɗin. An daɗe ana cewa a kawo tasarifi wannan gidan, tasarifi ana ta faɗa da wayanda ma suka san ana faɗa ɗin da wayanda ma ba su sani ba. To gashi nan insha Allah aikin dai ba mai wahala ba ne, samun turaren shine kawai mai wahala. In dai ka samu wannan turare, ko kai ba za ka iya aikin nan ba, mu ka tuntube mu za mu yi maka shi. In dai ka sami turaren mai kyau kiko kamar yadda kuka ga na sako muku shi ɗin nan, haka yake. Amma kuma kai wannan mai kai 3 ne, akwai kuma mai kai 9 a jikin kwalbar fa. mai kai kan 9 kan yake, ba wai kuma drawing bane zane, a'a haka yake zuwa kai 9. Yan uwa haka ake yin sa, kai 9 ko kai 3. in ka samu nan guda biyun duk wanda ka samu yayi. Insha Allah duk wanda ka samu yayi. Yan uwana, kamar yadda kuke ƙara bunƙasa gidan nan, kuke yin sharing zuwa group da kuma irin su Facebook, Instagram, Twitter, su WhatsApp da sauran makamantansu, da kuma ƴan uwa wanda kuke da su kuke tura musu link ɗin, kuke kwafin kuke tura musu dan ganin su ma sun daɗu sun ƙaru. To ƴan uwa sai a ƙara hazaƙa, kuma a ƙara hazaƙa akan wadda ake yi, akan wadda kuke yi. Insha Allahu ta'ala mun gode sosai da irin wannan gudunmawa da kuke bamu. Mun gode sosai. Kuma in kai bako ne a wannan gida, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don ganin duk lokacin da muka saki sirri za ka kamar yadda muka faɗa muku, yadda da zarar mun saki sirri za ka samu saƙo akan wayarka. To insha Allah sai a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari sosai. In dai kai bako ne a cikin wannan gida, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don ganin duk lokacin da muka saki sabon sirri zai isar maka. Mun gode sosai, mun gode sosai da irin wannan gudunmawa da kuke bamu, kuma kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuke bamu shawarwari sosai akai-akai. Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji kuma ya biya muku bukatunku na alkhairi, na shari'a. Allah ya kiyaye. Izinin yin aiki da wannan babban sirri, ka yi sharing zuwa abubuwan da ya samu